Maryam waziri. A yau da magana, a yau magana, akwai magana. A yau akwai magana. Ai shi yasa na ce bari in tattaro in kakkamo Maryam waziri yau dan a tattaunawar ta musamman ce. To wallahi ga na samu karaso. An aike ni siyo ashana ne a gidanmu yanzu na dawo. Okay, kin siyo ashana? Na kowane gari ba. Okay, kowane gari za a yi da shi? Yawwa. Sannan ki da zuwa fatan an yi sallah lafiya. A lafiya lau alhamdulillah. Ya kike abubuwa? Lafiya lau wallahi. Al'adan a daidai wannan lokacin mukan ba wa baƙonmu dama ko baƙuwanmu ta gaisa da ɗaukacin wa'yanda suke kallanta musamman a daidai wannan lokacin. Ta musu fatan alkhairi gaishe su inda rabon dubu ta musu duka. Network ɗin Maryam waziri ya fara mana da kuwa. Kin ji me na ce? Ko maimaita? Sorry, network ɗin na fluctuating. Okay. Na ce bisa al'adar shirin mukan bawa baƙonmu ko baƙonmu damar ta gaisa da masu kallonta a daidai wannan lokaci a ta gaishe su ta ba su barka da sallah 'yan dubu mai dubu goma haka dai ki rarraba wasu kowa ya samu kasansa. To assalamu alaikum jama'a, ina mai gaishe ku ga jama'a kan dai gaskiya masha Allah. To ina gaishe su ina musu barka da sallah kan ya wuce ai. A'a bai wuce ba. Mai rago a bashi. Mai dubu goma ai akwai raguwan ai. Har yanzu. Wannan dariyar ma is what millions fa. Gashi na ina ta sake musu shi kyauta kawai wa. Arewar ai. Gaskiya ne. Bari in kawo Dabo da Pro. Kusan shi ne kan kaso 80 cikin tattaunawar. Inda muna kallon tambayoyi da masu kallon mu suke mana dan su tura wa bakuwan mu ko bakon mu. Saboda haka muna nan mun zuba ido. Ku ci gaba da rubutowa mu kuma za mu karanta wa Maryam waziri don jin a ta bakinta. Kafin nan bari in kawo Dabo da Prof inda shi zai ci gaba da tattaunawa. Sai dai na ga network din Maryam waziri ya makale. A kasancewar Maryam waziri ta muci kafin dan nemo min matan bana ka dan fara raka shiwa kafin mu shiga tattaunawa. A yi mu gani za a baki ko matan bana? Kowanne ka wasa. So dole ma dai a matsayin ki an san kawai aka zo maganar abin nan a waka arewa kina yau ba so kawai irin ki dan karkashe musu tabbatar Maryam waziri ce. Na fi so su gane ke tace. Okay. Kuna so in tashi kenan? Mana. Wai mana. To ai na ga kin tsaya ne. Wai ina irin tunsurawa ne. Ina dan kunya ne, ka gane ai. Kunya. Irin I'm the shy type in nan. Okay. Ga wasu yan gambuna. Yawa. Yawa. Ya bari ajiye wayan nan ma tukuna. Yawa don fara da suwanci. Yawa wai bari ta ajiye wayar ta tashi. Ku hannu biyu wa? Wani abu kawai dan sarki da ido da a kuma babu ido. Wani din madabu ne. Yawa. Yawa na. Matan bana. Ga wasu yan gambuna. Matan bana. Ka san wannan step din dama na wanda ba su iya rawa bane kawai. Yawa, a barin ba kiɗan haka saboda in aka zo yau ranar da tashewa da yawa ne. Kafin nan barin kawo Dabo da Prof inda zai ci gaba da kwararo tambayoyi a gaba kuwan tamu. Daga nan zan ringa shiga ina dawa. In aka ga Fresh Abia ya dawo to casu da yau ni da Maryam waziri ne. Cashewa non stop kawai. To bari in dauko takalma na nima.
yau ki daura kafanki ba dan abin ba su bari ka auki da mu da fara bismillah. Assalamu alaikum. Amu alaikum salam, ya kake? Lafiya lau yanke dade ya ginin. Lafiya lau ya fama da irinmu. Alhamdulillah, ai sallah lafiya. Lafiya lau ya na. Alhamdulillah, ina dambun nama, ina ainihin nama shi kansa, ina kayan ciki. Sai dai wani sallah ai. Tun yaushe kayan ciki sun yi ciki. Kayan ciki sun yi ciki ai. Wani haka fa ba mu zo kan rabon dubu ga 200 da yake rabo wai bai magana su ba shi ta dambun nama. Dambun nama da kayan ciki sun yi ciki. Yawwa. To ruina nan kowa. Kuma naku sun yi ciki ai suna ciki. Gaskiya ne. To barkanki da shigowa. shigowa. Da tambayoyi nace to sai na dauko dictionary ne ko a hakan ma. Me kika ce? Alo kina tare da mu? Malama Maryam, kina tare da mu? Na'am. Na ji kin yi magana akan dictionary. To ai tambayoyin aka ce za mu mutum tambayoyi ka san dole sai ya dan gyaggyara akwai tsoro. Yanzu din lekowar da kika yi jiya satar amsa baki samu komai ba? Babu pass question papers a ina dudduba ina abun ya ki kawo. Laifin a dogon jari. Kina tare da mu yanzu? Na'am. To, da zarar network ya zama normal kai tsaye za mu fara wa Maryam tambayoyi. Na'am, to. Hajiya Maryam za mu fara kai tsaye a bisa al'adar wannan shiri mukan fara ne da tambayar bako ko bakuwa asali ko tarihi a takaice. Don haka muna so mu san wai idan aka ce Maryam waziri, wace ce Maryam waziri? Maryam waziri dai full name ina da farko Maryam Musa Waziri, wacce aka fi sani da Maryam Waziri. Ni haifafiyar 'yar jihar Gombe ce, karamar hukumar Kaltungo. Ni Batangaliya ce, kasan mutane suna ta mistakin ina da Fulani ko wannan, ni Batangaliya ce to gaskiya. Kuma in na faɗi Batangaliya sai su ta wani yare ne wannan. So Tangale is from the southern Gombe. So I'm from Kaltungo, Gombe State. I'm Tangale. Na yi primary school ina da secondary school ina a Gombe State. Daga nan na tafi University of Maiduguri. Na yi university na a Kano, na yi service, na yi bautan ƙasa a Kano. So nan ne na join a movie industry. Ina gama service kuma unfortunately na bari. So which yanzu haka currently ina masters ina a nan University of Maiduguri. So yanzu a takaice dai idan muka koma bangaren boko kin daura da masters kuma a Maiduguri inda kika yi BSc. Yes, a nan na yi BSc, yanzu na dawo nake masters ina. To a halin yanzu a wace jiha kike a zaune a halin yanzu? Yanzu da muke magana. A yanzu haka ina Abuja. Amma karatu kuma Maiduguri. Karatu Maiduguri, ito da kika san an rufe makaranta da wannan. Kasancewar an rufe makaranta da sauransu. To muna fatan makaranta dai a dawo wata ibara ma kin ma tuna kwasa-kwasan da kike yanzu kuwa? Kai, ka dai bari kawai a wazancan. Wata ce nake ce mata yanzu an koma na san wasu topic kin manta, ta ce ta topic kake ai ni kwasa-kwasan ma yanzu da nake ban san wasu ba. An fara daga farko za su fara komai, suna na ma su gode wa Allah tun da na tuna. Gaskiya ne. To Allah ubangiji ya takaita wannan annoba a koma a karasa saboda shi karatu idan kana jan kafa kana jan kafa sai zai fita daga ranka ko ba haka ba. Kwarai haka ne, wannan gaskiya ne. Yanzu kuma mu dawo a profession ko fagen da aka fi sani kenan. Idan aka ce Maryam Waziri, to a me kallo yana so ya sani idan aka ce Maryam Waziri kai tsaye kamar yadda zaka ce Cristiano Ronaldo an san kwallon kafa ne. Kwallo ne. Ana cewa Maryam Waziri an san maimin din waka ne kawai. Kana cewa Maryam Waziri lip syncing ne kawai. Kawai lip syncing. To Maryam ya aka tsinci kai a fagen lip syncing? Abu ne wanda duk wanda yake tasowa wani al'ada ce ta dan adam musamman bakin mutum. Tun idan muka yi waiwai muka koma hip hop culture na asali, lokacin da ake tasowa waƙoƙi ake ɗaukawa na mawaƙa daga turai, sai ki ga a majalisa gayu haka da manyan wandunan su ana maimin kai ni ne tuka bigi kana yi word to word ana gana if you can rap
waka Biggie babu kuskure ko na Tupac ba kuskure. Maza aka fi sani da wannan al'ada, kuma al'ada ce da daddiya tun ba yanzu ba na miming. Tafiya Najeriya ita ma ta fara karfi harkar waka, aka fara aro waƙoƙin 'yan Lagos irin su P Square, sai a ce zo kai mana waka P Square A to Z din ka isa, zo kai mana Lex ba Two Face. To kawai sai kwatsam sai aka ga mace, kuma mace ma from northern part of Nigeria, wato arewacin Najeriya kenan, mai suna Maryam ta bullo from nowhere da wannan al'ada da maza aka fi son su da shi. What triggered you? Me jinjarin dinki, me motivating dinki, me ja ra'ayinki kika shiga wannan kuji na miming? Ni asali kaman waka is listening to music is one of my hobbies, so duk wanda ya sani ya san ina da son jin waka. Haka dai kawai zan zauna ni most of the time da nake makaranta ma ban hira da mutane, kawai kullum ana hira mutane da aka gana saka headphones ina kawai ni waka kawai nake ji, so ina mugun son wake-wake like that. So especially irin raps din nan idan ana yi, so ka san maganganu ne, sannan shi waka kuma ka san sako ne. Sometimes zaka rika jin wani waka sai ka ji kaman kai anya wannan mawakin ba ma labarin ka bane yaje wannan wakan, sai ka ji kawai wakan kawai da kai ake yi, sai ka ji kawai you're into it. So ina yawan jin waka haka, so idan waka yi min daɗi ba wai zama nake yi wai in ɗauki paper da biro ko wani abu ina rubutawa ina haddan shi ba, gaskiya ba haka nake ba. Kawai dai idan ina son waka ne sai ina jin shi kawai word to word, ina listening to it, sai it's just like magana kawai yake min, kamar irin faɗan magana kawai ake yi, so sai yana min sauƙin kama. Ni kaina kawai in na kashe sai in ji ina yin waƙan irin how do we get here, irin ya aka har na rike waka irin like that. So na ɗan daɗe ina yi sai irin waka, I was fan na Nicki Minaj, so lokacin zan rika jin waƙoƙinta waye ina yi, kuma kawai ka san waka maka daɗi kawai sai ka ɗan wayanka da ke zamani yanzu haka ake, ka ɗan wayanka kawai ka ɗan yi bidiyo waye kana ɗan waƙanka, so ina yin wannan lokacin. Ba a san ma ina fa yi ba sai da na ɗauko Hausa hip hop. Lokacin da na fara jin su Hausa hip hop, ne na tsaya nake tayi tuntuni a shega namu na ana tayi ana waka Hausa da Turanci ana misaye, abin yanda yake min yana min daɗi, irin yana burge ni. I was just a fan, honestly, kawai ni fan ɗin su ce. So kawai sai in sa wakan ina jin waƙoƙin su haka yana min daɗi, before you know kawai na rirrike su. Kawai sai in ɗau waya na nima idan na ɗai kawai shikenan na fara yawo a Instagram in nan wannan ya sa na iya min reposting waye, shikenan fa sai aka sani. Shikenan aka sani da shi. To amma ba wai da zauna bane in haddan shi. Na'am. To ko zaki iya gaya mana da wace waka kika fara yi na hip hop da ta karbu? Wanda kika fara? Waka no ba DJ everybody, Fizi da su Sagi, wannan wakan su Lies din nan? Lies. Yawwa, to ita ce lokacin, kuma shi din ma kaman challenge ne lokacin, akwai wani friend ina Pudi. So irin haka dai in yayi waka shi ma sai dan yi bidiyon shi yawa sai tura min irin kaman challenge din nan, to ki na kike ma ga waka kaza ki hau mu gani, kawai sai na je nayi, shikenan kawai ina sawa sai na kawai yazo ya fara yawo sai ya blow. Daban ne ina, yes, shi ma sai yazo yayi trending. So initially motion ɗinki ko motives ɗinki ba ki yi bane yayi blow, kin yi ne dan kina jin daɗin waka kawai, kwatsam kuma fara karbuwa. Na continue, go on. Yawa, so sai kawai sai yazo sai blow irin, ni ma was like sai followers kawai ana suka yi ta ƙara mun followers. Officially suna gani wasu sai su rika cewa ai da kika sa waƙan wani kin fito da shi, while ni ma su suka fito da ni. Maganan gaskiya Hausa hip hop su suka fito da ni, saboda tun da nake ta waƙe-waƙe na babu wanda ya san ina yi, so da na fara Hausa hip hop sai irin in na sa kawai sai ka ga mawaƙin shi ma irin abin ya, he was impressed, like ya sai ya ɗauka shi ma sai ya reposting, so sai aka zo sai aka sani da abun. So to that was it. Da aka san ki da abun sai kika ga to ai akwai abin da Bature yake kira win-win situation, zaka karu ni zan karu. Sai kamar yadda kika bayyana, wasu suna tunanin ke hawan wakar shi ke fito da mawakin, ke kuma kina a naki bangaren mawakin shi yake fito da ke, domin da bai wakar ba za ki samu abin maimin ba har. Yes. Wai wakan da kuke wannan mutual benefit ko kuma win-win situation tare da su, na san kin yi wa mawaka bila adadin, ba su da adadi sofa da farawa ki zuwa yanzu, ko ba haka ba? Gaskiya. Wani mawaki ne kike ojoro a hawa wakarsa, ma'ana kika fi hawa wakarsa fiye da na kowa? Ina ga wakan DJ AB.
Abati? ABS. No, me yasa? Saboda kasan a waka akwai irin wasu abubuwan da mutum yake yi a waka da kasan kowa da irin nature shi. So I'm too playful. No, ni abu in ana yin shi ko a wakan ma ana dan sa wani wasa kasan akwai wani irin dan ihu irin ka gane irin abubuwa. So yana catching dina sosai. Ba wai raps din kawai ba. Irin wa'in abubuwan suna attracting dina to waka. So in aka irin wani abu, so most of the people kuma sai su ga kaman ko a'a kin hau wakan wane ni ma ga waka na. So unfortunately idan na ji wakan wasu waƙoƙin kawai sai ka ji su zage-zage waye sai ka ji gaba ɗaya hankalinka bai kama ba so to wakan bai ma zama ma a kai na ma ni kwata-kwata. Amma irin wa'in abubuwan da yake yi zaka ga irin kasan yana yawan sa wasa a waka da su waye yau wato irin musamman kuma abinci kaga ke ma kaman zaki so abinci habawa ka ji na maka irin na DJ Ebin habawa nan zaka ga mu ai gaskiya ne kuma ba ki ba ki fi son abinci tunda ke ma kina son abinci kuma shi ma mayan abincin ne gaskiya but amma lyrics na fi son na BOC. Okay, na'am. Na tare da ke? Kin fi son na BOC amma kuma kina mana bayanin cewa kin fi son waƙoƙin BOC amma kin fi hawa na DJ Ebi kenan ko? Kina tare da mu? To, network da Allah ba mu haɗin kai don wannan hira akwai kayatarwa da sosai a ciki. Yawa barka ki da kin ji tambayar da na yi? Na ce kin ce a zahiri kin fi son waƙoƙin BOC amma kuma kin fi hawa waƙoƙin DJ Ebi saboda yanayin wasa da yake da sauransu a cikin waƙarsa ko ba ka ba? Me yasa kika fi BOC a zahiri? Kalamansa ne ko irin Hausar da yake yi wanda dama? Lyrics din maganganun da yake yi a waƙar. Sannan kuma shi kasan kowa yana son ban sani ba dai ni dai ina son abin da zai rika dan challenging dina. Ban san abin da zai ta grabbing din shi so easily. So kaman waƙan shi din sai na zauna irin na ji ta sosai. Ka gani akwai irin rap da zai kai yana yi da sauri da waya kuma ni ina son challenge yau ina son ni ma in gwada wannan in yi da sauri na yanda in aka ce ma wani na tura video wani ya zaka iya yi kai ma sai in an ce kai wannan ba zan iya ba ka gani ya zama challenge. So ina son wannan ya zama kamar ina challenging wani like that. So ina son lyrics din shi gaskiya. Na'am, shi BOC kenan. To nan banda DJ AB da BOC a cikin arewa hip hop artists da muke da su idan iya Najeriya domin akwai wanda na taba kalla wanda kika tsallaka har makwabtanmu wato Ghana kenan kika wa NT4. Yes, exactly. Na kalli wannan ina ga shine kusan na farko da na fara kallo ne ko na biyu. Anan Nicki Minaj shine na farko da na fara gani sai wancan shine na biyu. Kuma abin da ya burge ni kafin ma ki bani amsan ta da muke yanzu. Wai ina kika koyi wannan yanda kike da hannunki ko kuma da kanki haka da irin wannan abubuwan naku ina kika koyi wannan abu? Shine wato shi attitude ne. Akwai waka da zai breaking out the attitude in you. That's just me. Na. Ka gane ba wai koyan shi bane kawai is just in me. Akwai wakan da kawai kana ji irin wakan na shiganka irin kana ji kana wani acting to it. Ka gane ban sai zan fitin it but ba wai koyan shi ne ba gaskiya it comes naturally. Okay, so kina kokarin ki fassara wakar kenan tunda kamar na sufizin da kika faɗa na kamar inda yake magana akan mota kamara kowa naga kina haka da hannunki alamun that's driving yes so ina kokarin inputting body language kuma idan mutane normally ni body language is always obvious so this body language something is just in me ba wai koyan shi nake ko da kawai haka dai kawai daga ina ji sai ga yana kawai kowa will be like ya tana yi da hadin tana ne tana kawai that's just me. All right, now back to tambayoyin da kuma suke da dan sarkakiya wajen amsa yanzu saboda mun zo bangaren da akwai dan negativity yanzu a ciki kenan yanzu mun dan baro bangaren font din da yaban yanzu kuma zamu dawo bangaren irin kallon da wasu suke miki wanda suke da ra'ayi mabambanta zamu fara da masu miki kallon cewa da farko kin fara ne da font dan jin daɗi kuma da Allah ya taimaka abin ya karbu sai kuma kika zo kika yi selecting kika ware wasu set of mawaƙan hip hop wanda iya su kadai kike maimin ayyukansu babu ruwanki da daɗin waka ko burgewata ko tashanta in dai ba sa cikin wayannan mutanen da
kaman kika ɗebe su kaman su ne kawai kike mami waka su to ba kya mami. Na ji waye na ƙorafe a kanki. Yau ga kina da dama yi defending kanki ya abin ki. To, da na fara wannan abin, ka gani ina yin shi ni to my own wannan kawai my own satisfaction, ina yin shi as fun. So sai aka zo state ɗin da an fara irin all these upcoming artists sai suka fara DM ana turawa sai suka mai da ni kamar irin ina promoting waƙoƙi. Ka gane? Da Allah ki taimaka ga waƙa nan da Allah ki dan hauki promoting ɗina ki waye. So messages ɗin sun zo da yawa. Har an fara irin a nemi friends ina ko wanda suka sanni ko wanda aka ga tana mun comment ina ansawa ko ana bibbin mutane like that da Allah ki wa Maryam Waziri magana ta hau waƙa na ta yi meme. So ni kuma abun ba wai kaga abin da yake challenging ina ba wai ina zama bane na rubuta shi. Ka gani ina zauna na rubuta shi na haddace. No, kawai dai idan na so shi ne kawai. Abin yana zuwa man da so ne kawai idan na ji waƙan na ji yayi mun kawai ina son waƙan sai before I know kawai ni ma na rike waƙan kawai na fara yin shi. So abin sai ya zama very challenging, ba zai yiwu a ce na yi wa kowa da kowa ba. Ka gani? So wannan da wannan yana kusa da wannan yana kusa da wannan da na yi ma wannan sai je ce a Maryam Waziri ta mun ni ta ki mun. Ka gani? Sai abin ya zo ya fara zama kai ba zan iya zama a ce na rubuta waƙoƙin kowa na haddace a kai na duka na zauna ina yi ba tunda dama asali ba wai na ɗauke shi kaman wai sana'a bane da zan yi su biya ni. Ka gane bare in ce na kashe time ina komai kawai in zauna ina wannan. Yawa so kawai dai dan time ina ne pleasure time ina da na samu nake ɗaukan shi kawai kaman wasa ina yi. Gaskiya. So mutane kuma sai suka zo abin ya zama complicated dai haka. Ba wai ina connected mutane bane ba. To da ya zama complicated yaya kika yi handling issue din? Kin mai da shi sana'a? Kin fara bari suna biyan ki kina hawa ne ko kuma dai iya for fun din kike har yanzu sannan kuma da korafe-korafen suka yi ko kuma DM din suka yi yawa connection to wannan connection din dan a miki magana ya kika warware abin sofa? Gaskiya to da abin ya min yawa in ka lura zaka ga kwana biyu ma na ma dan daina yi. So kwana biyu sai na daina yi kawai sai na ga kamar ya fi mun ma a ce idan mutumin yayi ko video ko wani abu yayi posting mai reposting. Ka gane ya zama kamar na dan mai talla dai haka nashi da yayi kawai in yi reposting saboda bai yiwuwa a ce na zo na rike wa'annan waƙoƙi suna da yawa gaskiya. Ya zama kamar nawa contribution din tunda yes su suka tara mun followers, of course ba maganin ƙarya ba su suka tara mun followers. So kawai sai ya zama kamar irin I'm giving it back to them. Kawai in dauka in dan yi maka talla kai ma dai in yi maka talla ba zan iya zama in rike waƙoƙin kowa da kowa ba. So kawai sai na decide bari in dan koma baya kawai in dan coming down so da irin ki dan basar din nan kenan kina kallon kowa da daya network wannan hira akwai na'am so yanzu da kika idan ban saba wannan ba zai gani ya ce a gashi nan tayi ma wannan posting da Allah kira ta kuma ta magana ba so sai na dan holding back gaskiya abin da ne kenan so na dan na to kin san kasancewa kin san kasancewa shi showbiz ko kuma harka na trending musamman a duniya ma ba ma arewa ba akwai abin da ake kira consistency wato a san ka yi da yin abu akai wanda kuma rashin yin wannan abin akai yakan jawo kai losing some number of followers ko kuma followership masu bibiyar abu ko kuma fans da yana ɗaya daga cikin challenges da mawaka suke fuskanta ko kuma jarumai mutane sun saba da su ganka kullum ko su ji abin da kake kullum isa su san cewa da zaran ka daina wani ya fito shi ma da zafi ko da consistency sai a raja a koma kansa ba kya tunanin cewa da wannan shirin da kika yi ko ja baya da kika koma gefe kina kallon kowa dan ki faranta a kowa duk da shi dan adam ba a faranta mai ba kya tunanin wata za ta iya yin whoop ta miki overtaking ita ma ta fara kuma kowa ya koma kanta baki wannan tunanin ba ko kuma baki tunanin ki mayar da shi officially business ba idan kana so in yi maka komai 2 miliyan ne babu matsala in kuna so muku ga management tuntubi management biya kaza rana kaza na ware zan zauna in ji aikin ka rana kaza zan yi reposting a cikin biyun nan wanne ne kika yi kin yi tunani na farkon ko kuma zaki na biyun wanne tunanin da daidai yanzu shine maganan management a fara contacting ɗinsu a biya in honestly saboda because the stress da yake cikin abun yanda suke so in rika yi kullum din ina ba zai yi ba dai wannan ba biyan ka ake yi ba gaskiya ne yawa so to shine next move ina dai abinda nake planning kenan so fa shi yasa na coming down yes
saboda in san yadda zan bullo ma abin. Well, it's a very good move na shi involving management saboda kuɗi ya shigo tunda kin san an ce komai da ake ana yi ne da riba ko da a ce su suka tara miki followership din giving back to the society kuma ba zai nufin cewa gaba ɗaya you give back to society ba, there are some parts wanda kuma you hold for yourself ko ba haka ba. Yeah. So now to back to kuma shi na challenges tunda kin san komai in kana da kishiya wani lokacin kafi samun kwarin gwiwa saboda ya zama maka competition. Kina da wata kishiya a halin yanzu ne ko kuma kina sa ran zaki samu anytime soon? To kike ce kishiya, but to me ni sai zama mun kamar abin prouding. Ka gane? A ce an samu wata tana yi. It's like we are taking Arewa music to the world. So bai zama kishiya ba. Na samu mai supporting ɗina kenan. For now gaskiya babu, ban san ko ni ne ban coming across to her page ko wani abu, amma for now gaskiya babu wacce na ji take yin abin haka like that. But idan da za a samu ni sai na fi jin daɗi. Kuma har yanzu ba a samu. Ban sani ba ko a wani wuri, but ni dai ban yi coming across irin wannan mutanen ba da ta dage wai ta ɗauki Hausa hip hop tana wannan, no ban gani ba dai tukuna. Na, to muna da jerin tambayoyi da dama kuma hiranmu tana kayatarwa domin akwai yiwuwar ma mu yi game da ke dan na ganki yau da energy ki da kuzari da kuma fara. Amma kafin nan kin san an ce taba kiɗi taba karatu, don haka yanzu mu koma bangaren taba kiɗin inda zan shigo miki da shi fresh Amy a kuma bakin magana ya yi miki performance na cikin minti ɗaya. Yawa na yi gane. A tsare ne. Wannan da Maryam waziri. Rashin yariya. Ai jawaye ya ciki yanzu ma ba. Kuna waki mun so ku ce so da ayi mu ga yawa. Sun ce wala. Lallai za su gani. Za su gani ba? To bari ku gani. Bari ku gani. Ku gani. Bari ku gani. Bari ku Tubi kowa da kowa na takawa yaran su har karai. Har karai. Cewa freestyle zai na arewa yanzu ba kowa. Su suke cewa ba mai jari ta tafani kabari sai ku saka shafi ce ba a yi ta nake ai na sa freebin ta nake raki mana freestyling ki tashi kansu kawai ina baka ka ci gaba ne kawai tashin kai wai tashi kansu kawai za ku gani bari ku gani Allah ke ba da ɗaukaka kana raina ni a haka ta daga bakin cikin ka zai ina so ka fa a ɗalibi ya zama malami a gara ko ya zama jarumi a masoyi ya zama yanami ba ka ga kayan ka yawa rawa suna yi wanda ya saba mai sauko wallahi saukowa insha Allah. Abu kasancewar ni dama jagoran nishadi ne. Dan da kalaman mu masu suke yin hira a tani. Mu ke tada a ci gaba da muna bi. Ka ci gaba da ja muna bi. Bari in baki dabo da farko inda za ku ci gaba da jerin tambayoyi. A kasancewar akwai tambayoyi da masu kallon mu da yawa suka rubuta. Saboda kowa ya samu daman tasa ta shiga. Alright. Dabo da farko bismillah. Alright, a yi mu gani kuma ana yi muna gani. Kwarai kuwa, za mu yi kuma za su gani insha Allah. Allah ya kara musu da lafiya saboda su gani. Gaskiya ne. Now, a yanda da kika faɗa tun farko, kin kasance mutum ce wacce kike da kaman barkwanci ko kuma da irin son wasa. In ka ce yawan wasan, I will not feel offended. A yawan wasan kawai. Yawan wasa. To, dole a social media musamman na zamani yanzu yanda mutanenmu suke yake bakon abu ne a arewacin nan gurin don mata a cikin wasu abubuwa suna involving kansu. Already kin san inda na dosa.
wanda za ki dinga samun negative comments daga followers all in the name of fans ne wasu su, amma still kuma maganganun da ba dan daɗi haka. Yaya kike dealing da irin wayannan mutane? Dan na ganki mai fara a koda yaushe hanya da akwai wanda ake kira sunan shi baka fushi, ko ke ma baka fushi ne? Gaskiya dai zai daɗe kafin a samu na yi fushi gaskiya. So ko da kin ga irin wayannan comments din baka ci a komai? To abu na farko da nake yi shine idan naga mutum ya je yayi wannan rubutun, kasan most of the people ba wai suna yi saboda sun yi niyan zagin ka bane ba, suna calling attention ɗinka ne. And I understanding saboda idan naga an yi wannan comment din sai in je in duba DM din mutumin. So unfortunately sai in ga ya mun messages tun last year ko last 2 years yana kina burge ni, kina me, ina son ki, ba kya ansa ni, ba kya, so har ya zo stage inda ya hagaji kawai zai zo kawai sai ya danna mun zagi kawai. Dan dai kawai ki je yawa in samu in gani, to kaga in na gani kuma kaga kwalliya ya biya kuɗi wanka ta me ake kira kwalliya ya biya kuɗin sabulu ko me ake cewa, so sai in je in duba DM din nan sai in gani sun ce babawan Allah kai kuma ai haka da kai me a ciki, ai bana gani ne yana DM request kai hakuri shikenan an wuce wurin, ka gane. So akwai wanda kuma su kawai haka kawai yanda kike yi din baya burge su, which is very okay. It's very okay, it's normal, haka ne rayuwa dama. Duk abin da za a ce wai babu wai wanda ya ce baya so ƙarya ne, dole ne sai an samu mai so, sai an samu wanda baya so, sai an samu wanda kuma oho da ku yi da ka ku yi duk ɗaya. Yawa so to kawai wani kuma in ka bincika zaka samu kawai ranar ran shi a ɓace ne, ko ya je budurwarsa ta bata mai rai ko wani abu, kawai zai zo social media ka gane yawa yana neman inda zai dan sauke. Ni in har mutum zai zo comment ina ya zage ni ya huce ya ji daɗi, to wallahi ni alhamdulillah haka ma it's okay. Ba ki da damuwa. In dai za ka ji daɗi, ba dai ka zage ni ka ji daɗi ba, to kawai shikenan kawai mu ci gaba, shikenan kawai an wuce wurin. To ina ga yau za mu baki sabon suna, baki a fushi. Maryam baki a fushi. Wai wasu kuma wai baki da damuwa, ke kwata-kwata ba mu gani kina postin damuwanki, ke baki da damuwa ne. Gaskiya ne. Ina da damuwa, inda za ka je ka faɗi damuwanka a yi maka salmin wurin Allah ne, to na zo in gaya wa social media me za su mu. Tunda ba contribution nake nema na kuɗi bare a ce a haɗa mun turo account don banki, wato kana da matsalar ka sai ka je inda za a maka solving. Ba wai kawai ka zo an ce social media kuma kawai ka zo ka bai da shi filin yaƙi a ta yaƙi a. Na'am, to yanzu a farkon hirar mu kin yi magana cewa lokacin da kika shigo Kano hidimar ƙasa wato NYSC kenan. Kin shiga cikin masana'antar Kano da ma daga bisani sai kika fita. Kamar haka na jikin ce ko? To yi mana fashin baki akan wannan maganar, me kike nufi da daga bisani kin fita? Domin kuma kwanan nan muke Alba TV a wani shiri na kamata a cikin wannan bayani tunda kin ce kin fita. To kasan lokacin kasan idan aka gama ba kowane jami'a bane, akwai wanda suna gamawa immediately suke samu su tafi service. So to kamar University of Maiduguri kana dan samun delay, so mun samu delay for almost a year haka. Ka gane, so ba mu tafi service ba, mun gama makaranta mu tafi bautan kasa ba, so ga mu nan dai kawai dai. So lokacin ina Kano sai na haɗu da waɗanda suke yin harkar fim. Lokacin ina da mugun fashion, ina son abin sosai, irin na ga artist ɗin suna burge ni, ina son a gani kawai ni ga ina acting saboda kawai it's even my nature ma, ni kawai I'm just, ka gane ai. So to sai na fara contacting ɗinsu, ni fa ina so in yi film ɗin nan, ni fa ina so in yi film. Na ce sai kin contacting gida, sai kin kawo leta, to anan drama ya fara, sai kin kawo leta dole sai da yaddan iyaye da waye yawa. So to ka san a gida ma akwai irin wanda zaka iya samun shi kaɗan lallaba shi, kawo kaji fa kaza ga abin da nake so, sai ka dan yi wa abin labule, ni fa ga abin da nake so na dan yi nan gashi. So aka samu dai aka bani leta. Ka gane akwai kuma akwai magana da idan ka zo ka gaya wa mutane, wani kawai idan ka ce kana so ka je kai film, wani zai kalli ka wannan ina ma za ka samu yan film bare ta je ta yi film, to ki je ki za a ansa maka ne kawai irin na habaici, irin ki je ki irin an san ba za ma ki ba irin je ki tunda kin ce zaki. Wani kuma ya yadda zaki din, wani kuma bai yadda ba, wani kuma to ki je ki yi mu gani. Ka gane kamar wakan fresh a yi mu gani. Yau wato shine aka yadda mun. So da na zo sai na fara na yi dai movies ina kaman guda 3 ko ba su da yawa zuwa 5. Sai series din nan, wannan series din da kaga ake nunawa ina gama wannan daga wannan location din ma lokacin service din mu ya fito, aka yi posting dina Mina. So daga location lokacin ina gama wannan series din na Aminu Sayar, wannan Labarina da ake nuna shi ake airing din shi yanzu. So daga wurin na tafi bautan kasa. That was my last movie da na wannan kenan.
that was the last. So ina yi kawai daga ma service. So sai aka zo wani hira na Arewa 24 irin aka fara nunawa sai suka gani da gaske wani hanyar fara da ta faɗa za ta yi mini da gaske za ta kasan sai an gani ne wani zai attention din shi zai zo wurin wani dama bai ma san da gaske zaki je ki in ba to lokacin sai aka fara abubuwa ka san gida sai wannan da gaske ta tafi mu gashi na wannan ya ce na ga wani na ga Maryam Arewa 24 na ga waye ana sai suka ji maganganu kawai sai suka fara to gaskiya ki haƙuri da wannan abin kaza so mutane da na ce na bari wani sun rasa dalili ana ta kawai sai in ci haka kawai na daina to kaga abu ne ka ce ka taho da leta daga gida kuma sun zo sun calling ɗinka back again so kaga ba ka zo ka rika cewa gashi ba dai kawai so sai na I just withdraw kawai sai na relax kawai da abin gaba daya. So yanzu dai harkar movie ta leko ta koma kenan. Ta leko ta koma gaskiya. To amma kina tunanin kina sa ran zaki iya convincing gida nan gaba a kara baki leta din me leta heading din gida? Na sani ne yanzu bare yanda labari na in aka fara nuna ni ma ban sanya ma za mu karasa da su. Yanda za a ta kiran su ana cewa an gani ban sanya zan karasa da su ba. Gaskiya ne. To amma ke har a ranki kina so ai ko? A raina ina so har gobe. To kuma ina ganin tunda kina so har a ranki kuma in dai zaki kiyaye dokoki na iyaye da kuma abubuwan da ya dace ki on your own tunda you are an adult already kin san me hagu me dama kin san kuma daidai da sauransu ai ina ga zaki iya convincing din su daga action dinki ba daga furucin ki ba ina ga daga action dinki ai zaki iya convincing din su cewa zaki iya kuma su baki dama shi yasa yanzu da suka ce I should hold back na holding ka gani kar ya zama a zo a use din shi against you gobe a zo a ce okay da kika mana taurin kai to ba za ki ba lalle so da aka ce ke fa wannan abun fa kamar ya kamata ki dan sai to ana ji maganin ku na tsaya tunda in kun ce bari bari a ce wai yanzu kin yi nisa ba kya jinkira ina jinkira an ce bari na bari ka gani so yanzu wannan ya zo ya fito shi ma ya zama mun wani strategy sai in kuma to kun ga kana da bakin da zaka iya facing din su kuma at least ka ce zaka convince din su ba kamar sun ce bari kin je kin ci gaba to ai gobe ba ka zo kuma wa zaka zo ka samu ka musu rai wace sa ne holding da suka ce I should hold my holding saboda na san aka zo aka saki su labari na waye zan iya maybe iya samun su in yi magana a ce to tunda mun ce kaza din nan ta bari ta bari to that's to say she is still under our control bata kai state inda za a ce bari ki ci a'a ba gaskiya ne na Maryam tambayar da zan miki na gaba ya dade ina so na yi wannan tambayar wai me yasa wasu suke tunanin wasu ne amma ba kowa ba ko wanda sun yarda cewa a film akwai tarbiyya da ake koya akwai darasi da ake koya wasu kuma gaba ɗaya su ba su yadda ba kawai tunanin su in dai za a haska ka kwalba wanda mace ko namiji to kawai babu abin da za a iya karuwa daga gare ka ba film bai yi ba daidai bane ba it's negative abu ne da bai yi ba su karɓe shi ko kaɗan ba wayannan mutanen irin masu wannan tunanin wai me kike da shi da zaki iya ce ne a naki tunanin kina ganin suna da gaskiya ne ko kuma dai film za a iya koyan wani abu daga film to ka san akwai individual differences kowa koma ne idan yanzu ka zo ka ce kowa da yadda zai fahimce shi in dai ka ce a gaban mutum sun kai 1000 kowa da yadda zai fahimce shi bai yiwuwa a ce ka zo ka yi abu a ce wai duka mutane sun ɗauke shi yadda kake so a ɗauka dole kowa da yadda yake tunanin shi kowa da yadda yake suna da nasu dalilin maybe suna da nasu dalilin su ko shine maybe akwai wanda suka sani da yake wani halin da ba daidai ba wanda shi kadai suka sani ba su san saura ba so kaga wannan mutumin ya zama musu kaman example na mutanen da suke wurin ka gani wani kuma ya san wani ne yana film amma kuma sannan still malami ne shi kaza ne shi so kaga shi ma is a good example a wurin mutane so kowa da inda suke daukan abin su maybe su akwai wani abin da wani yayi suka gani zahiri ko kuma a labari wani kasan shi bai ma gani ba kawai labari aka zo aka bashi kawai shikenan shi ma sai ya bi wannan kawai shikenan sai su je su ci gaba to ba zan iya cewa ba su da gaskiya ba tunda kowa da yanda yake fahimtar abinsa amma ni to my own understanding ai sako ne ake ba faɗakarwa ne ta hanyar nishaɗi ka gane faɗakarwa ne ta hanyar nishaɗi so a nawa understanding ɗin kenan ba lalle ya zama naka understanding ba lalle ya zama nashi understanding ɗin ba kuma bai yiwuwa a ce ka sa mutum lalle sai ya tunani yadda kake yi
To, ina fatan kamar yadda kika faɗa duk da dai mun san ba za ka iya kowa ba, amma wayanda suke da wannan tunanin da suka kalle mu yanzu ko suke sauraron mu za su sauya tunaninsu daga kan wannan gurbin. Yanzu saboda lokaci za mu shiga album launch kai tsaye, amma da zaran kun kammala album launch zan dawo mu ɗora daga inda muka tsaya domin hirar mu tana bada ma'ana kuma ana karuwa. Irin ya ne. A yau magana. Allah sarki maraya na koyi. Tunani da ke koyo shi yayi fresh ya a kullum sai sakura ma'aikata daga gwamnati mai dakko harku masu kanti masu aikin karfi lefura masu kanti da mu mawaka yin fi hare doka sauti mu an musa dariya fuskar mara yaran su sake musu kyauta abinci har zuwa kaya mu daidai musu kewa jama'a koyaya kada mu manta cewa su ma yayaye suna son farin ciki na wane da wane me yasa ba ma kaunar mu kyautata ne kullum tunanin mu yana kaddarawa ne idan an yi magana ka ce kai ba mai kuɗi bane ba sai dubu ka zaɓi ko 1000 ne in ka ce maka za ta yi ba haka bane Allah zai ce mai taimake su mutum sai yawa da ta same su samarin mu je mu aure su idan mazan su zo neman aure kada mu tare su mu haɗa kuɗi mu dau nauyin karatu Allah ya ba mu kuɗi domin mu ci ko mun musu ko ba mi ba kuɗin a nan za mu bar su saboda haka a yau ma na zo na yi magana a yau magana a yau da magana a yau da magana a yau lokacin albaɓi na zan shiga mana a lokaci yayi da ya cancanta mu faɗa launching album kasancewar shine abin da muke yi kusan karshe kafin dabo da prop kuɗan yi gem a nan ne za a kulle karkari shirin gaba daya a kafin nan wannan shine audio album wannan kuma video na jerin akwai baki magana season 1 ba mu san ba Maryam Waziri a nawa za ta yi mana launching audio nawa za ta yi mana video kwaya nawa akan nawa na gode wato kyau na shi a gani ban san daga ina zan fara ba ne ai daga farko kawai can ƙasa za mu datsu kawai sai abin nan ai sama da su au gari to ka san wannan ne ban yi satan ansa shi ba ban san ya zan fara ba yanzu yoge baki za ta ansa ba a kin bata akwai range ne ko wani abu na akwai range ne ko wani abu akwai wanda suka siya 200 wasu 100 200 amin okay ta gane ai go ina jin 200 ai na gane ai tunda ba za ka mana 200 naira ba ko ni dai zan ce haka ba zan za mu ce a'a wasu 30 wasu 40 wasu 20 haka dai wasu 10,000 wanne ne dai ni yawwa kamar 200 sai ki kara da 50 ke babba ce so a ga wani gara in yi talk and do in faɗi wanda zan iya in yi ba wai wanda zan faɗa zo gobe a zo muna magana da kai in BDM ina cewa ka gane wannan bidiyon kawai ka manta da shi fa za a yi maka kirkiri wani sabon abu idan mutum ya alƙawari sai mu postin din alert din shi don duniya ta tabbatar cewar ya cika alƙawari ga ma kuɗin shi haka muka zubo da tsari saboda akwai inda in ba ga zarar mutanen ka suna zuzzuga ni 250 2 waye
zuga ni in je in faɗa abin da zan gagare in zo ina da Allah kuɗin su yi waya na in cika. Ba abin da zai gagara ba. To maganan gaskiya da gaskiya na ba da 50. Godiya muke. Maryam waziri. Al'ada ne sai da muke tura mutane. Bosa for waziri. Bosa. Mun gode. Da larabci shukuran. Da. Kuma ba ki magana ne. An yi mun gani. Da yaran social media. Instagram. Yanzu ga kifa suna ta dagewa ba. Ina kallon su rabu da su. Kofi nawa kika siya? Kofi nawa ne wannan kudin zai iya siya? A naira 50,000. Guda nawa? Kofi nawa kike bukata? To a yanzu audio nawa? Guda nawa za a iya mun? Audio nawa? Video nawa kike bukata? Guda nawa za ka iya mun ni? Ai yanda kika zaba shine price ɗinki. Dama siya kike. Kin siyi kwaya kaza kan naira kaza shine tsarin. Audio kwaya kaza, video kwaya kaza. Ta yiwu daga ɗaya zuwa abin da kika ga. Ni na san nawa ake sai da za ka ɗaure ni saboda Allah. To bari mu yi wani abu. Kasancewar karki dimbuje shi, kin gane ko? Ina ɗibo da zan sa a tire in fara yawo ina saidawa. Zan kasa kaya na ai kawai za ku gani kawai an mun hoto ai gani nan kawai ina sai da plate. Ashe Maryam waziri da ta siya ashe siyarwa take. Kin sai an zo je. Taki karara an dawo to. A dan baki audio kwaya biyu video biyu a ɗaya a gida ɗaya a mota. To godiya nake yi okay wannan ma. Godiya muke sosai. A barin baki dawo da prop inda da shi ne za ku karkare shirin. A na gode sosai. Allah ya bar zumunci. Amin ya rabbi. Kin yi mun gani, a yi mu gani. Lalle yanzu na gani. Za su gani, za su ma gani ana kan tafiya ai. A yanzu muna gani tunda an yi launching yanzu muna ganin ki kar. Bawa yanzu za mu yi game a cikin minti ɗaya saboda ba lokaci. Kin shirya? Na shirya is not a do or die now mu je. No be Laisha. Okay, ke ce kika tsinci kanki a cikin jeji. Kina da dabbobi guda biyu, kina da abinci guda ɗaya, kuma za ku tsallaka teku. Ki saurare ni da kyau. Kina da zaki, kina da akuya, kuma kina da doya. Sannan kuma ana so ku tsallaka daga wannan bangaren kogin ku koma ɗaya bangaren kogin. Kuma ba a so komai ya samu ɗaya daga cikin wannan dabbobin ko kuma wancan doyar. Wanda ya zaki tsallakar da su ne ba tare da an samu matsala ba. Kuma kina da dama ki tsallakar da mutum biyu ne a lokaci guda kawai. To ai zaki bai cin doya ko? Amma yana cin akuya ko? Daɗe za ɗauke su zan bayan ya ɗaukan zakin da doyan ba. Mu ai kike zaki ya rage gare ki. Yanzu dabbobin da naki ne. Mu dai ƴan kallo muna jira mu ga ya zaki tsallakar da su. Kawai san dau zaki da doya kawai in yi awaye da su. To idan kika yi awaye da su sai me kuma? Sai in bar akuya. To ai kuma duk babu dama ki bar kowane. Lokaci ya riga ya cin mana yanda saura sakon 23 yanda zaki shi ne a gurguje. Zaki tafi da zaki ne da doya ki fara addu'a sai ki ajiye zaki ki dawo da doyar sai ki dauki ita kura ki ajiye ki tafi da ita sannan ki dawo ke da akuyar ku dawo ba za ki gane yanzu ba amma za miki DM na ansan take care ba sai mun gode a huta lafiya wannan wahalan zakin ma zai cinye ni duk a zubar da su a ruwa